mai zamani ne. Lokaci ne, lokaci ne. Ai, na gano komai na da lokaci. Mai lokaci shi ne ke da zamani. Allah na gode, Allah kai wani ne. Adil ne lakabi na mai zamani. Akwai lokaci rayuwar cikin duniya, wani na wuya wani kuma na ta dariya. Darasi ya malan karka gajiya, shi neman halali malan sai ka sha wuya. Wata rana ka yi kuka wata rana dariya. Rayuwa tana da daɗi in ka fa jure malam, in ka fa jure malam. Wasa ba faɗa ba, ban iya rigima ba, ban san mata ya ake ba, ba tsoron yin su nake ba, shiru ba tsoron faɗa ba. Zaman lafiya nake so a zauna fa babu zamba, ɗan uwana malam. Zaman lafiya. Ai, ya. Ai, soyayya ruwan zuma ai ta figiyayya, ba na jayayya da wanda ke sona dan Allah malam. Ai, ga wasu na cewa soyayya ai cuta ne, in so cuta ne to kusa ne haƙuri magani ne. Soyayya ginshiki ne inda ka tsara ta za ta bi ka malam. Me haƙuri lokaci ne, lokaci ne. Me haƙuri ai wataran za ka kai gaciye, mare na kaɗan a rayuwa ya yi sakaci. In kai yi haƙuri a rayuwa za ka kai gaci. Za a yi ta faɗan ka haƙuri ya sa ka iska lokaci malam. Komai na da lokaci, mai lokaci shi ne ke da zamani. Allah na gode, Allah kai wani ne. Adil ne lakabi na mai zamani.